ku danna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wa yake kwamba samun kofa? Ok, bari da tashi ne. Ku kuma daga ina? Wani rabot an turo mu daga ofis kamun Gwauraye. Ok, dama na san da maganar. Yanzu bari in hito sai mu wuce. DPO, abinda zan faɗa muku ba sani ba sabo duk wanda nuna muku kawai ku tare shi. To wani rabot. Ina dan waya, ina Tanimu. Kun ji abin da ke faruwa a cikin gidan rediyo? Ga faruwa? Ina magana da na muku kwanaki. Na'am. Dangance da cewa da a turo 'yan sanda da kansula da su kama ku. Ƙarya ne, wani kansula ba abin da za su. Kai Tanimu kana jin abin da abokin kai faɗa. Ƙarya ce duk abin da za su yi. La ga ma kansula nan tare da 'yan sanda kuma insha Allah ina jin kura a kama. Yawwa DPO ga su nan. Kan me yake damun ka? Ban da lafiya ne, ina jin mazattara. Mazattara ga damu na kuma ina da malaria. Ƙarya ce kawai ku kama shi. Ka gani ana ba ku shawara ku yi aure kun kiya. Ofisa kawai ku taya ku da shi can ofis. Ofisa ku da shi can ofis. A can za a yi mai hukuncin da ya dace. Ba matsala wani rago.